tambaya ko nasiha game da irin cece kuce ko jita-jita kan wannan abin da duniya ta sa a gaba na cuta ta coronavirus ko virus. Wannan masala ta cuta ko alloba ta corona kin suke wannan maganar, a duk hali da musulmi ya shiga wajibi ya kokarin kare imanin shi. Babu mai tsada ga mai hankali kamar imani. Wannan al'amarin iya so ta yi da imanin wasu. Nan da 'yan kwanaki daya biyu balle daga jiya zuwa yau tambaya kamar ma kaka ɗauka. Wata jita-jita ta zo wa wani ko a horon shi kudin Nijar ne kudin ina ne ya maholiki an ce mishi abu da bakara wuri kaza ko dan gashi, wannan gashin an jika an sha maganin corona ne. Abin ya yawo duniya da yawa, wai wani gashi ne. Yan uwa da farko cewa na muka magana ku yanka da imanin ku. Manzana ya ba da labarin dijal ina ga a yanzu dijal in ya zo da yawa zai rage ya kaɗan, wanda zai ce sama ta yi ruwa a gabanka, sama ta yi ruwa a shi kabarin babanka ce tashi wane ubanka ya tashi a gabanka. Wannan kaga ai fitina ce, gaskiya ne, yaudara ce. Dan uwa a yau wai musulmi ne wai yarda wai Allah ya wani sako ta hanyar wani wa abu da Qur'ani a cikin bakara za ga wani dan gashi kaman gashin gida dan karami, wannan gashin haka sha hikir maganin corona. Dan wada Allah duk wannan suri na alqur'ani da ayoyin qur'ani su bakara su ayatul kursi su ma'awazat wal awzai ga sanan wai duka Allah ya bari ya koma gashi ka zamta wai kuma maganin cuta ce. Ka gani akwai kware karancin imani da rashin imanin mutane. Shi wani malami abin yayi wa duniya, wani malami bala'i ne hudu ba abin da yake bayani cewa wallahi mutane a wannan halin da rudin mutane ya shiga musulmi ta wallahi gwanda ka mutu da cuta ta corona, gwanda mutuwa da corona ka mutu da imaninka da halin da aka shiga irin wannan musulmi irin wannan aqida wa Allah ya kuda wani gashi a cikin Qur'ani to wallahi gwanda ka mutu da imani yayi alkhairi da wannan aiki da wannan gashin mi ka zamta. Amma wallahi mutan kuma ku kama kawar imanin mutum ya za mai imani ya haka yarda haka nan. Allah ya wani sako daga baya bayan sakon da ya a cikin Qur'ani kuma Qur'ani ba ayi Qur'ani ko sura Qur'ani ba wai gashi a cikin Qur'ani kullun shedan ya masara mutum imanin mutane kaddara ka gani kazamta ce shara ce ina ba samun gashi ina ba gashi kaddara da gashin ka gashin kuma shi kenan shine Allah ya ku Allah ya sa abin zai aiko maka sai gashi mutane imanin kuma wallahi mutane sai hankali imanin su yarda da wani abu marashi imani ne, wani shaidani ne zai yaudar mutane ta shuba iyawa ga wata kazamta a gashin ba maki ba mai ka gani amma shi ne wallahi ƙarya ce. Wani shaidani yake da wallahi shaidanci ne wallahi. Mai imani kama Allah. Yan wani mun ga muku addu'a cewa manzo da kantar da mu yan wa menene a yau har yau musulmi iya ga akwai wani abu da Allah zai aiko ba manzo da koma ga Allah. Manzo me ya rage me ya rage mana? Na ga wannan addu'a na bai kantar mu irin wannan kuma me abin da wannan ma na bai kantar da mu addu'a kai addu'a ka kanci Qur'ani kaga addu'o'i na misali mun karanta sati da gabata addu'a da manzo Allah ke cewa addu'ar tana makare dukkan bala'i dukkan alloba ta Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa sayyi al-asqam. Me ya ciki me ya rike a ciki kai da manzo Allah ce kai abu ka samu lada amma abin zai kafirce mu Allah saboda jahilci. Ke wani ayyuka ma mai wani addu'a mai yauta yanta Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal junun wal juzami wa sayyi al-asqam. Wani shi kawai da kai ta yi ba wani gashin banza kuma yawan muna da amuna mu yan waku kullum mu gane wallahi bambancin mu da kawure mu musulmi muke kuma muna da imani. Allah subhanahu wataala ya ga mana kullun yusibana illa ma kataballahu lana ko maulana. Allah ya ce ba abin da same mu imani kai imani ya bin Allah kaddara maka haka imani muke to kuma kai addu'a me zaka tashi hankalin inna bature ya ka ta hukun ga hukace dan Allah tabbatar mu kan imani.